Ni nga cholin ta cholen amma da kan rawon ba ke bo ta le bu duna foran ya waita waita ya muta eh kadi da tawret da fati da to ni da to ni yo da to ni na ji da to ka ga ri so da yi na ji ga da to so ni ga ya to ya tan ce ya ga da ga na na buka Cutting man, while you run, you can like a better time to try in the land. Cutting near Kakuma, you can get you, you think that you've been you told me. Probably, you may tell police. Chai! Take care of. Can you look keep quiet? Welcome, Louis. Police, what do you want? You have a new color. So, when you want to do the opening and jammer, we may come with you. Ni ka kuma ai ku ya lo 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 wote ka ju kana ngaji ku kana ngaji ba dingum je mana lai tok kangero wi ko ga di mana kan ali baro chai ali baro ali baro dai wo nei le dai wo Ali berok. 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 Ali berok.